Karfe 10, karfe 11 babu motocin kawo kaya. Mahaifiyarta ta fara duba hanya sai aka buga ƙofar gidan. Hafsat ta yi murmushi ta ce, "Ga su nan," amma yaro ɗaya ne tak ya shigo da takarda a hannunsa. Ya miƙa wa Hafsat ya ce, "An ce a baki wannan." Hafsat tana buɗe takardar, abin da ta fara gani a jikinta shine "Ki yafe mu." Shine abin da aka fara rubutawa a farkon takardar. A ranar da za a kawo kayan lefen Hafsat ta yi kwalliya tana jiran saurayin da ta yi shekara 6 tana soyayya da shi. Tun karfe 4 na asuba ta farka ta yi alwala ta yi nafila sannan ta ɗaga hannuwanta sama tana cewa, "Ya Allah, idan wannan ne alkhairi na, ka sanya albarka a cikinsa." Mahaifiyarta kuwa tun dare ba ta yi barci ba. Ta yi ta shirye-shirye tana gyaran falo da inda za a ajiye baƙi domin bayan shekara 6 tana jira. Bayan shekara 6 na alkawari, a yau dai burinta zai cika da na 'yarta. Amma Hafsat da mahaifiyarta ba su san cewa bayan mintuna kaɗan Hafsat za ta yi nadamar ranar da ta fara haɗuwa da Bashir ba. Bata san cewa kayan lefen da take jira ba gidansu za a kawo ba. Za a kai su ne ga gidan ƙawarta da ta fi yarda da ita a duniya, wato Amina. Amina ita ce ƙawar da ta taɓa rungumewa tana cewa, "Idan na yi aure, ke ce za ki zama babban ƙawar amarya." A wannan lokaci kuwa Amina tana zaune a gaban mudubi. Ana yi mata kwalliya irin ta amare a matsayin wacce za a kawo kayan lefe gidansu, kuma mutumin da ake jiran zuwansa a gidansu Hafsat shine zai kawo lefe gidansu Amina a matsayin wacce zai aura. Me yasa Bashir ya ci amanar soyayya shekara 6? Me yasa Amina ta zaɓi saurayin ƙawarta? Me zai faru a lokacin da Hafsat ta ji labarin wanda yake shirin zama mijinta kuma shine zai zama mijin aminiyarta? Wannan shine labarin Hafsat, wanda idan kuna biye da ni a cikin wannan tasha ta gidan tatsuniya da labarai, ni Rabi'atu Adam na Maradda zan karanta. Amma kafin nan ku yi subscribe. Komai ya fara a shekara 6 da suka gabata. Hafsat tana shekara 22 a lokacin. Ta kammala karatunta na diploma, tana aiki a ƙaramin shagon kayan sawa a cikin gari. Ba ta da buri mai yawa a rayuwa, sai dai ta samu miji na gari, ta gina gida mai cike da soyayya, sannan kuma tana son ta ga 'yan uwanta da mahaifiyarta suna murna a ranar aurenta. Bashir kuwa matashi ne mai son neman ilimi, ya kammala jami'a amma bai da aikin yi. Haɗuwarsu ta farko bata kasance haɗuwar soyayya ba. Wata rana Hafsat ta je banki domin cire kuɗi. A ƙofar bankin wani matashi ya yi karo da ita. Takardun da ke hannunsa suka watse ƙasa. Cikin kunya ya ce, "Ya haƙuri, ban kula ba." Hafsat ta taimaka masa wajen tattara takardun. Da ta ga takardun CV ne da takardun neman aiki sai ta tambaye shi, "Kana neman aiki ne?" Ya yi murmushi mai cike da damuwa. Wannan ita ce farkon haɗuwarsu. Bayan kwanaki kaɗan suka sake haɗuwa a wani wajen taro. Daga gaisawa ta koma hira, daga hira ta koma sabo, daga sabo ta koma soyayya. Bashir ya kasance irin mutumin da yake sa Hafsat ta manta da damuwarta. Kullum yana cewa, "Hafsat, ki haƙuri da ni, ban da komai yanzu, amma ina da mafarki. Kuma idan Allah ya taimake ni, ke ce mace ta farko da zan aura." A hankali Hafsat ta fara gina rayuwarta a kansa, ta fara ganin 'ya'yanta a fuskarsa, ta fara tunanin ranar da za ta kasance tare da shi a matsayin amarya. Har mahaifiyarta ta lura da irin shauƙin da take shiga in suna waya. Wata rana mahaifiyarta ta ce mata, "Yata, kada ki ba wa mutum dukkan zuciyarki kafin ya baki tashi." Hafsat ta yi dariya, "Umma, Bashir ba irin sauran maza ba ne." Mahaifiyarta ta yi shiru domin rayuwa ta koya mata cewa mutane da yawa ba sa taɓa zama iri ɗaya har abada. Shekara ta farko ta wuce, shekara ta biyu ma Bashir bai samu aiki ba. A wannan lokaci ne Hafsat ta fara taimaka masa. Idan yana buƙatar kuɗin mota, ita za ta tura masa. Idan yana son zuwa wata hira, ita take ƙarfafa masa gwiwa akan zuwansa. Har wata rana Bashir ya kira ta da daddare yana kuka. "Hafsat, na gaji da rayuwa, ina jin kamar na gaza."
A daren nan Hafsat ta zauna tana rarrashinsa, tana ta kwantar masa da hankali da maganganu masu daɗi har dare ya tsala. Tana ce masa, na yi imani da fiye da yadda ka yi da kanka, kuma zan rayu da kai duk wuya ko daɗi. Waɗannan kalmomin ba su taɓa fita daga zuciyar Bashir ba, yakan tuna su a koda yaushe kuma yana samun nutsuwa a zuciyarsa. Amma wani lokacin mutumin da ka taimaka masa ya tashi ba lallai bane ya ci gaba da tafiya da kai. A cikin rayuwa Hafsat akwai wata ƙawarta ƙwaya ɗaya ta wato Amina. Tun suna ƙanana suke tare, suna cin abinci tare, su yi wasa tare, har suna mafarkin za su yi aure a shekara ɗaya. Amina ta san komai game da Bashir, har sau da yawa Hafsat tana nuna mata saƙonninta tana cewa, ki duba ki ga abin da mijina ya turo min. Amina kuma tana murmushi, amma abin da Hafsat bata sani ba shine tun farkon ganin Bashir akwai wani abu da ya motsa a zuciyar Amina. Sai dai ta binne shi a zuciyarta, tana cewa kanta saurayin ƙawata ne. Shekaru suna ci gaba da tafiya. A shekara ta 4, Bashir ya samu damar zuwa wata hira a wani kamfani, amma kash bai samu aiki ba. Bayan makonni 2 da Hafsat ta roƙi Amina ta taimaka wa Bashir wajen neman aiki, sai aka ci sa'a kuwa aka kira shi a wannan kamfanin. Ranar da aka ɗauke shi aiki, Bashir ya kira Hafsat cikin murna ya ce, Hafsat, an ɗauke ni aiki. Hafsat ta yi ihu cikin farin ciki har mahaifiyarta ta fito daga ɗaki. Ta ce, lafiya? Hafsat ta ce, Umma, Bashir ya samu aiki. A daren nan ta yi sujjada tana godiya ga Allah. Amma sai dai kash bata san cewa wannan rana da Bashir ya samu aiki ba, ita ce ranar da za ta fara rasa shi a rayuwarta na har abada. Da farko komai ya kasance daidai. Bashir yana kiran Amina kullum suna gaisawa, yana gaya mata yadda aikinsa yake tafiya. Amma bayan wata 3 kacal komai ya fara canzawa. Wata rana Amina ta zo gidan su Hafsat tana dariya, ta ce, ke Hafsat, wai Bashir ya ce idan ya karɓi albashinsa na farko zai kai mu ci abincin mu 3? Hafsat ta yi mamaki, ta ce, Bashir ɗin ne ya faɗa miki haka? Amma ni bai gaya mun ba. Amina ta ɗan yi shiru, sannan ta ce, ai ce da daddare muka yi waya ne kawai. Hafsat ta yi murmushi, amma a karon farko ta ji zuciyarta ta motsa. Ta ce wa kanta, wataƙila saboda Amina ce ta samun masa aiki, sai ta yi ƙoƙarin mantawa a ranta. Da daddare sai Amina ta aiko mata da saƙo, ki yi haƙuri, Bashir yana wajen aikinmu yana gyara mun kwamfuta na. Hafsat ta kalli saƙon da nutsuwa na tsawon wani lokaci, ta sake karantawa, sai ta ce a hankali, tun yaushe Bashir yake zuwa gurin Amina ba tare da ya gaya mun ba. Amma duk da haka ta ƙi yarda da abin da zuciyarta take gaya mata. Lokaci ya ci gaba da tafiya. Wata rana Amina ta sake zuwa gidan su Hafsat, ta ce mata, ki shirya fa, Bashir ya ce ranar Asabar zai kai mu kasuwa. Hafsat ta yi murmushi, ta ce mata, mu 3? Ta ce, imana, wai yana son mu zaɓi kayan da zai siya mana. Hafsat ta ji wani abu ya tsaya mata a makoshi. Ta tuna shekaru 6 kenan, amma Bashir bai taɓa cewa zai kai su kasuwa tare ba. Da dare ya yi, ta kira Bashir, ta ce masa, Bashir, akwai abin da nake son tambayar ka. Ya ce mata, ina jin, kana jin wani abu ne game da Amina? Bashir ya yi shiru na tsawon daƙiƙa 10. Sai Bashir ya ce, me yasa zaki tambaye ni haka? Saboda na ga abubuwa sun fara canzawa. Bashir ya yi dariya. Hafsat, kin san cewa ke ce rayuwata. Ta yi murmushi, amma ba don ta yarda ba, sai don tana tsoron gaskiya. Bayan wata 2, Hafsat ta farewa Bashir magana aure. Ta ce, shekaranmu 6 kenan yanzu. Kana da aiki, me ya hana ka zo wajen iyayena? A wannan karan Bashir bai yi murmushi ba, sannan ya ɓata fuska ya ce mata, kina matsa min lamba. Wannan ita ce karo na farko da ya taɓa yi mata magana da irin wannan murya. Hafsat ta yi shiru, sai
hawaye suka fara zubo mata idanuwanta. Ina matsa maka lamba ne ko kuma ina neman abin da ka yi min alkawari? Bashir bai amsa ba. A daren ranar Amina ta kira Hafsat ta ce mata, don Allah kada ku yi faɗa da Bashir. Bashir yana cikin damuwa. Hafsat ta yi mamaki sannan ta ce, ta yaya kika san mun yi faɗa? Sai Amina ta yi shiru sannan ta ce, ai ya gaya min ne. A wannan daren Hafsat ta yi kuka mai isarta har asuba ta yi, domin ta fara fahimtar cewa akwai wani ɓangare na rayuwar Bashir da ta daina kasancewa a jikinta. Watanni biyu kacal bayan sa rana Hafsat da Bashir, Hafsat ta yi kamar ta sake samun rayuwar Bashir. Wata rana ita da Amina suka fita siyayya tare, har Amina ce ta taimaka mata wajen zaben kayan da za ta sanya a ranar aurenta. Amina tana cewa, wallahi Hafsat za ki yi kyau a cikin wannan kayan, za ki zama kyakkyawa amarya. Hafsat ta rungume ta ce, Allah ya baki miji mafi alkhairi fiye da nawa. Amina ta ce da ita amin, suka tuntsire da dariya. Ranar kawo lefe. A ranar da za a kawo kayan lefen Hafsat ta yi kwalliya tana jiran saurayin da ta yi shekara 6 suna soyayya da shi. Tun karfe 4 na asuba ta farka, ta yi alwala, ta yi nafila, sannan ta ɗaga hannuwanta sama tana cewa, ya Allah, idan wannan shine alkhairi na, ka sanya albarka a cikinsa. Mahaifiyarta kuwa tun dare ba ta yi barci ba. Tana ta shirye-shirye, tana ta gyaran falo da inda za a ajiye baƙi har ma da ƙawayenta. Domin bayan shekara 6 tana jira, bayan shekara 6 na alkawari, bayan shekara 6 yau burin 'yarta zai cika. Amma Hafsat da mahaifiyarta ba su san cewa bayan mintuna kaɗan Hafsat za ta yi nadamar ranar da ta fara haɗuwa da Bashir ba. Bata san cewa kayan lefen da take jira ba gidansu za a kawo ba. Za a kai su ne ga gidan ƙawarta wacce ta fi yarda da ita a duniya, wato Amina. A wannan lokaci kuwa Amina tana zaune a gaban madubi, ana yi mata kwalliya irin ta amare, a matsayin wacce take sane da cewa za a kawo lefen aurenta, kuma mutumin da ake jiransa a gidansa Hafsat shine zai kawo lefe gidansa Amina a matsayin wacce zai aura. Lallai namiji ba ɗan goyo ba, kamar yadda wasu matan suke faɗa. To, me yasa Bashir zai ci amanar soyayyar shekara 6? Me yasa Amina ta zaɓi saurayin ƙawarta? Kuma me ya faru a ranar da Hafsat ta ga abin da babu wata mace da take son gani? Karfe 9, karfe 10, karfe 11 babu motocin kawo kaya. Mahaifiyarta ta fara duba hanya, sai aka buga ƙofar gidan. Hafsat ta yi murmushi ta ce, ga su nan, amma yaro ɗaya ne tak ya shigo da takarda a hannunsa. Ya miƙa wa Hafsat ya ce, an ce a baki wannan. Hafsat tana buɗe takardar, abin da ta fara gani a jikinta shine ki yafe mu, shine abin da aka fara rubutawa a farkon takardar. Hannunta ya fara rawa, muryar Bashir ta fara yawo a cikin kwakwalwarta. Ta fara buɗe takardar, ki yafe mu, wannan shine abin da aka fara rubutawa a jikin takardar. Na yi ƙoƙarin in kasance mutumin da kike fatan kasancewa a matsayin matarsa, amma na gaza. Na san babu abin da zai wanke abin da zan yi a yau, amma idan kina karanta wannan wasiƙar, to ki sani cewa yanzu haka na sauya inda za a kai kayan lefe na zuwa gidan su ƙawarki Amina. Ina miki fatan samun miji na gari, ina miki fatan samun mijin da ya dace da ki. Takardar ta faɗi daga hannunta, ta sake ɗauka, ta sake karantawa. A ranta ta ce, ina Amina ba za ta yi min haka ba. Tana faɗa bakinta ya fara rawa. To, dama Amina ta san Bashir yau zai kai mata lefe? Ta furta sunan a hankali, Amina. Duniya ta fara juya mata. Ta ji muryar mahaifiyarta tana cewa, Hafsat, lafiya? Sai ta ce, Umma, Bashir ya tafi. Kafin ta ƙarasa, ta faɗi ƙasa a sume. Mahaifiyarta ta kurma ihu da neman ɗaukin maƙwabta. Nan da nan aka shigo aka ɗauki Hafsat zuwa asibiti.
Shekaru 5 bayan faruwar haka, a cikin wata makarantar mata da ke anguwar Malali, sautin sallama ya ɗago da malamar daga tunanin da ta faɗa. Assalamu alaikum, Malama Hafsat. Muryar ɗalibai ta cika ajin. Hafsat ta ɗago kai. Yanzu Hafsat ita ce Malama Hafsat Umar, mata aure, uwar yara biyu. Mijinta kuma Malam Umar, shi ma malami ne a makarantar. A yau tana cikin farin ciki, bata ƙara yin kuka ba. Idan ta tuna Bashir da Amina, abin suka ɓata mata rai. Sai dai ta yi wa Allah godiya. Wannan shine ƙarshen labarin Hafsat da babbar ƙawarta Amina da kuma saurayinsu. Amma sai dai a ƙarshe akwai wasiƙar da Hafsat ke son sanar da masu saurare. Ku saurare ni sosai, kada ku taɓa jingina dukkan farin cikin ku ga mutum guda ɗaya, kuma kada ku taɓa ba wani dukkan sirrinku, domin ba kowa ne yake tafiya tare da kai har ƙarshe ba. Idan ya tafi da sirrinku, kun ga mai gari ya waya. Amma ku tuna, idan Allah ya rufe wata ƙofa a rayuwarka, ba koyaushe yake nufin ya hana ku shiga bane. Wani lokacin yana ceto ku ne daga abin da yake bayan ƙofa. Wannan maganar zuciya da Hafsat take yi ashe ta fito fili. Don haka da sauri ɗalibanta suka ce, Malama, wa ya koya miki wannan? Hafsat ta yi murmushi ta kalle su, sannan ta kalli ƙofar ajinsu ta ce masu, rayuwa. Idan kun ɗauki darasi daga wannan labari, ku yi sharing domin wasu su amfana. Ku yi subscribe a YouTube Gidan Tatsuniya da Labari. Ku biyo mu a Facebook, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun labarai masu cike da darasi. Sadiq Bala ya rubuta kuma ya shirya wannan shiri. Ni taku Rabi'atu Adam na Maradda na gabatar da shi. Abin da ya karya zuciyarku a yau, wata rana shine zai zama dalilin da zai sa ku gode wa Allah. Wassalamu alaikum.